alƙawari na samu masoyi abin arewablog.com na saka a rai karkaya da ni dodo na fashi mai ba za ya ɗaure ba kaya mai hassada ya ga daidai ni ban iya ba ni da sai a cikin zance kuma na iya soyayya harshe na hausa ne sannan ba na ɓanzance dodo muna furci mai ba za ya ɗaure ba karyar mai hassada ya ga daidai ni ban iya ba nai darasi a cikin zance kuma na iya soyayya harshe na hausa ne sannan ba ni barin zance ashe so yana a jini na sani dan shi ne sulata da shi aka haifan da shi aka hainan shi ne rasuwata shi ne cikon rayuwa ta farin ciki na ga kuwata da shi na zo duniya da shi zan komawa ka ji kalamai na gaskiya ce tsari na yarda roƙon amana a kaina ka nuna soyayyar ka za na rike a zahiri mai suna dan nai nazari kuma nai kudiri kai ne nan zaɓi na da ni da kai ba mu rabewa dodo na fashi mai